Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a 'yan uwana musulmi, wato za mu yi muku bayani ne akan wannan channel, ma'ana dai akan abubuwan da wannan channel za ta dinga kawo muku na amfani ga baki ɗaya. Ma'ana dai wannan channel ta diba ta gani irin yadda lokaci yake, ma'ana ga irin zamanin da muke. Wannan channel tamu ta Technology Hausa TV za ta dinga kawo muku abubuwa ne irin za ta fi ƙarfi ne, ta fi ƙarfi ne ma'ana dai nake so in ce, bisa harkokin da suka shafi yadda ake buɗe security na waya da kuma yadda ake buɗe Google account na waya. Ga wanda dai ya san su ya san su, da kuma wanda bai san su ba ya biyo mu insha Allahu zai gane. Ma'ana dai security shine kalmar buɗe waya, wanda shine kake sawa idan zaka kulle wayanka ta yadda ko da wani ya ɗauka ba zai iya fidda ba muddin ba kai ka sa ba. Shi kuma Google account ya kasance abu ne wanda ko da ka samu hanya ta fidda security, yawancin manyan wayoyi za ku ga suna dinga baku shi, to shi ko shine yake ba sauran mutane zafin kai, ma'ana ba su san yadda za su yi su fidda shi ba. To don haka, saboda ire-iren waɗannan abubuwa, security na kowace waya, Google account na kowace waya za mu ba ku na wayoyi kala daban-daban. Saboda wannan ku biyo mu a cikin wannan channel tamu mai suna Technology Hausa TV. Insha Allah za mu kawo muku ire-iren waɗannan abubuwa. Ba wai su kaɗai ne za mu dinga kawo muku a wannan channel ba, amma abubuwa ne waɗanda mun kafi ƙarfi a gare su, waɗanda su ne za mu ba da ƙarfinmu wajen kawo muku su a cikin wannan channel. To mu je, ma'ana dai abubuwan da wannan channel za ta kawo muku irin wannan dai harkoki na yadda za ka buɗe security na kowace irin waya, in ma ya shafi ƙaramar waya ce touching phone, in kuma ya shafi Android phone za ka iya fidda su da hannunka. Haka kuma kai kuma mai kwamfuta, kai ma za mu kawo muku naku waɗanda kuma masu kwamfuta za ku na hidda su da kwamfutocin, kuma waɗanda ba su da kwamfuta, waɗanda Allah bai ba su halin sayan kwamfuta ba, kamar waɗanda ba su mallake ta ba, insha Allah kuma ku biyo mu duka za ku gani, za a dama da ku cikin wannan channel. Kowane za a kawo mai hanyoyin da zai bi shina yin aikin shi, shina cin abincin shi ba tare da wata matsala ba insha Allah. Ma'ana dai wannan shine na ɗaya, kuma muna da ƙarfi bisa gare shi. Da kuma idan kuka ga wasu matsaloli na wayoyinku ko kun kasa yin wani abu, za ku iya yi mana comment, domin za mu dinga ba ku amsa, ko in mun ka ga abubuwan dai ga su nan sai mu yi muku kuma bidiyo mu nuna muku yadda abubuwan da kun ka tambaya yadda suke. Sannan kuma za mu dinga kawo muku bidiyo kamar waɗanda sun ka shafi harkar application masu amfani sosai, saboda mun diba mun gani sauran application mutane na nan suna amfani da su, suna aiki da su, amma kuma ba su san sauran sirrika nasu ba, kuma sun jima suna amfani da su. Insha Allah za mu kawo muku duk wannan da sauran abubuwan da sun ka shafi technology na wannan zamani. Amma kada ku manta cewa wannan channel tamu ta fi ƙarfi ɓangare ne kawo muku yadda ake fidda security na kowace waya. Za mu kawo muku bidiyo kinsu na kowace waya, za mu nuna muku yadda za ku na dinga yi. Da wanda bai da kwamfuta za mu nuna mishi yadda za yana dinga yi, yana hidda security. Idan kuma waya ta bashi Google account, kuma da hanyoyin da zai bi shina fidda Google account na kowace irin waya. Don haka ku biyo mu a cikin wannan channel, kuma kada ku manta ku yi subscribe na wannan channel, saboda duk lokacin da muka saka bidiyo ire-iren waɗannan za ku na ganin su a cikin wayoyinku. Don haka da sauran dai matsalolin da sun ka shafi wayoyi dai da harkar technology na wannan zamani, za mu na dinga yin ƙoƙari muna kawo muku abubuwa ire-iren waɗannan. Don haka zan taƙaita a cikin wannan magana tawa, saboda ba na so a ce abun ya yi tsayi. Don haka insha Allahu zan yi muku bidiyo
ma'ana zan yi muku bidiyo ta biyu wadda zan ƙara gaya muku muhimman abubuwan da za mu dinga kawo muku a cikin wannan channel ɗin. Insha Allahu a nan zan ce muku dai zan bar ku saboda bana son a ce maganganuna a ce sun yi yawa haka nan. Insha Allahu zan yi muku bidiyo ta biyu ta ƙarshe wadda zan ƙara bayyana muku muhimman abubuwan da za mu sake kawo muku bayan waɗannan da na yi muku bayani. Ma'ana kada ku manta, saboda na ce muku ba wai nan ɗai channel ɗinmu ta tsaya ba, saboda za ta dinga kawo muku ne abubuwan da sun shafi harkar technology na wannan zamani kala daban-daban, saboda za ku iya mana comment kuna so a kawo muku, don muna yi ne saboda al'umma, kuma duk abin da al'umma suke so su ne za mu dinga kawo musu. Insha Allahu wadda nake nan ga gaya muku zan yi muku bidiyo ta biyu ta yadda zan ƙara bayyana muku irin abubuwan da zan ƙara kawo muku a cikin wannan channel tamu. Kada ku manta ku yi subscribing, don haka anan nake ce muku wassalamu alaikum.